Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baba ke muku sallama cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar mataimakin shugaban kasar Amurka JD Vance na kan hanyarsa ta zuwa Pakistan inda ake sa ran fara tattaunawa da Iran a gobe Asabar. Hauhawar farashi a Amurka ya karu a watan da ya gabata zuwa matakin da ba taɓa ganin sa ba a cikin shekaru biyu. A Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa kan karuwar taɓarɓarewar tsaro musamman bayan mummunan harin da ya sanadin kashe sojoji a Benishek a ranar Laraba. Har ila yau a Najeriya masu rajin kare 'yancin mata da ƙananan yara na tsokaci kan hukuncin ɗaurin rai da rai da aka yankewa wani mutum bayan samunsa da laifin yi wa yarinya a shekara 9 fyaɗe. Babu yadda za a yi ciwo zarafi irin wannan kuma a ce wai an same ta cikin lafiyar hankali, kuma akwai abin da ake cewa psychological damage wanda yake abu ne da yake taɓa hankali ya sa yaro ya shiga cikin damuwa. To za mu je kasar Ghana inda mutum 9 suka rasa ransu bayan kifewar kwale-kwale a tafkin Volta. Amma kafin nan sai Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya. Mataimakin shugaban kasar Amurka JD Vance na kan hanyarsa ta zuwa Pakistan inda ake sa ran zai fara tattaunawa da Iran a gobe Asabar. Ya ce yana fatan ganin an gudanar da tattaunawar cikin nasara a Islamabad. Kuma kofar Amurka a buɗe take ga ƙulla sulhu mutukar Tehran ba ta yi ƙoƙarin yaudara ko saba yarjejeniyar ba. Wakiliyar BBC ta ce Islamabad na dakon bayanai da kuma isowar manyan baki da za su halarci zaman tattaunawar. A baya dai Pakistan ta yi gargadin cewa akwai tazara mai faɗin gaske tsakanin matsayar ƙasashen biyu. Kowace ƙasa dai na zargin ɗaya da karya sharaɗin yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi da aka cimma a wannan makon. Iran ta dage cewa dole ne yarjejeniyar tsagaita wutar ta hada da Lebanon, yayin da Amurka ke cewa Iran ta gaza sake bude mashigar Hormuz gaba daya. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare kan kungiyar Hezbollah a Lebanon duk da kiraye-kirayen kasashen duniya na a dakata. Wakiliyar BBC ta ce Isra'ila ta umarci al'ummar kudancin Lebanon da su gaggauta ficewa domin kaucewa hare-haren da take shirin kaiwa. Hezbollah ita ma ta ce ta harba rokoki zuwa cikin Isra'ila a daren jiya da kuma yau Juma'a. Sai dai ana ƙoƙarin ci gaba da tattaunawar sulhu tsakanin Isra'ila da gwamnatin Lebanon. Duk da cewa Beirut ta sake tabbatarwa da BBC cewa masu shiga tsakani daga Lebanon ba za su halarci tattaunawar kai tsaye da Isra'ila ba sai an tsagaita wuta. Shugaban Hezbollah Na'im Qassem ya buƙaci gwamnatin Lebanon da ta daina yin abin da ya kira daga kafa ga Isra'ila. Hauhawar farashi a Amurka ya karu a watan da ya gabata zuwa matakin da ba taɓa gani ba cikin kusan shekaru biyu. Ƙarin ya samo asali ne daga tashin farashin mai sakamakon yakin da ke gudana a gabas ta tsakiya. Ma'aikatar kwadago ta Amurka ta ce farashin ya karu zuwa kashi 3.3 cikin 100 zuwa watan Maris ɗin shekarar daga kashi 2.4 cikin 100 a watan Fabrairu. Wannan na daga cikin manyan sauye-sauye mafi girma cikin wata guda tun shekarar 2022. Lokacin da duniya ke fuskantar rikicin makamashi da ya biyo bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Shugaba Donald Trump ya sha bayyana yadda yake tafiyar da tattalin arzikin kasar, amma jama'ar Amurka za su yi nasu hukuncin a zaben tsakiyar wa'adi da za a gudanar a watan Nuwamba. Labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban China Xi Jinping ya shaida wa shugabar babbar jam'iyyar adawa ta kasar Taiwan da ta kai masa ziyara cewa Beijing ba za ta amince da ballewar tsibirin ba. President Xi told Chen Liwen that people on both sides Wakiliyar BBC ta ce shugaba Xi ya faɗa wa Mrs. Chen cewa mutanen da suka karaɗe lungu da saƙon Taiwan 'yan China ne. Yayin wata ganawa da ba kasafai ake yi ba da shugabar jam'iyyar Kuomintang Chen Liwen. Mrs. Xi ya yi kira da a ƙara ƙoƙari wajen haɗa kan ƙasar. China na kallon Taiwan a matsayin wani lardi da ya ɓalle. Mrs. Chang, wadda ita ce shugabar jam'iyyar KMT ta farko da ta ziyarci China cikin shekara 10, ta ce ziyarar tata na da nufin rage zaman ɗarɗar. A 'yan shekarun nan dai, China ta ƙara yawan atisayen soja a kewayen Taiwan.
masu sukarta ciki har da wasu daga cikin jam'iyyar ta take MT na zarginta da nuna goyon baya ga Beijing fiye da kima. Sarki Norodom Sihamoni na Cambodia ya ce yana dauke da cutar sankaran mafitsara inda yake jinya a China. A cikin wata sanarwa, sarkin ya ce likitoci a birnin Beijing sun ba shi shawarar kwantar da shi a asibiti na tsawon watanni 2. Tuni dai ya shafe sama da wata guda a ƙasar China. Sarkin mai shekaru 72 ya shafe mafi yawan rayuwarsa a ƙasashen waje kafin hawansa karagar mulki a shekarar 2004. Basaraken mai jin harshen Faransanci ya daɗe yana aiki a matsayin mai koyar da rawa ta gargajiya a birnin Paris. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. A gaida Ahmad Kabo Idris da ya karanto mana labaran duniya. Dalla yanzu kuma sai rahotannin da muke dauke da su a cikin shirin. Ana ci gaba da shirye-shiryen tattaunawar shiga tsakanin Amurka da Iran duk da cewa ana zargin bangarorin biyu da watsi da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakaninsu a ranar Talata. Pakistan wadda ita ke shiga tsakani ta ce za a tattaunawar ne a gobe Asabar. Tana mai cewa dole a yi taka tsantsan yayin tattaunawar saboda girma da rashin fahimtar da ke tsakanin bangarorin biyu. Iran dai ta dage kan cewa sai an sanya Lebanon a cikin yarjejeniyar tsagaita wutar kamar yadda aka tsara tun da farko. Ga dai karin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage. Kakakin 'yan sandan Islamabad ya ce ana sa ran wata tawaga za ta isa birnin ba tare da jimawa ba, sai dai bai fayyace su wane ne za su iso ba kuma yaushe za su iso. Domin nuna kiyayewa an zagaye mafi yawan wurare a birnin na Islamabad da waya, wanda ke dauke da manyan gine-ginen gwamnati da ofisoshin jakadancin kasashen waje. An ƙara yawan shingen duba ababen hawa, sa'annan an rage yawan cunkoson ababen hawan. Sojoji da 'yan sanda da sauran jami'ai kawai ake gani a kan tituna domin tabbatar da tsaro, yayin da a gefe guda kuma 'yan jaridu daga ƙasashen duniya ke isa birnin. Har yanzu dai babu wani tabbaci kan cewa jami'an da za a yi tattaunawa da su sun isa Islamabad. A jiya, jakadan Iran a Pakistan ya wallafa a shafinsa cewa wakilansu na tattaunawar za su isa birnin ne da daddare. Sai dai daga baya kuma ya goge saƙon. Babu dai wata sanarwa a hukumance daga Pakistan kan yadda za a yi tattaunawar, amma fadar White House a baya ta sanar da cewa za a yi tattaunawar ne ranar Asabar da safe. Sai dai har yanzu Islamabad na jira. A ɓangare guda kuma, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare kan Hezbollah duk da cewa ƙasashen duniya na nuna damuwa kan hakan. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe mayaka 40 tun daga ranar Laraba da suka zafafa hare-haren da suke kaiwa, sun kuma lalata wuraren zaman sojoji da dama. Ita ma Hezbollah ta ce tana ci gaba da harba makaman roka kan Isra'ilan cikin dare. A gaida Buhari Muhammad Fage, to yanzu kuma ga wannan sanarwa. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. Bayan tsagaita wuta a yakin Amurka da Iran, wanda ya janyo toshe mashigar Hormuz, al'ummomi ciki hadda na Najeriya da Nijar na ci gaba da kokawa kan tsadar man fetur. Nan makwabtanmu Nijeriya sun ƙara kuɗin man fetur. Dole su mutanen Nijeriya su nemi zauwa nan wurin neman mai. Yanzu kana aita ka iska a daidaitawar ta kai 40-30 shira ga motoci kana aya awon da ya kai 2 awa 3 awa 4 kana nan tsaye layi bai kawo gare ka ba sai ma an wani bi layi ya kawo gare ka kai an ci mama ya kare. Shin ya zuwa yaushe ne farashin man fetur zai sauka a duniya? Ta yaya tsadar makamashin ke ci gaba da shafar rayuwarku? Me hukumomi suke yi don samun sauƙin farashin makamashin? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako. To domin shiga cikin shirin wanda zai zo muku a yau Juma'a da misalin karfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku turo mana da ra'ayoyinku ta WhatsApp a kan lambar 08039606369 da kuma sauran hanyoyin da aka saba. Amurka ta dakatar da ayyukan ba da visa a ofisoshin jakadancinta na Abuja ga masu sha'awar zuwa kasar, inda ta kafa hujja da damuwar da take da ita game da taɓarɓarewar tsaro a Najeriya.
Matakin da yana zuwa ne sa'o'i bayan shawarar ma'aikatar harkokin wajen Amurkan wanda ta umarci ma'aikatan ofishin jakadancinsu na Abuja da aikinsu bai zama dole ba da su da iyalansu cewa su kwashe nasu ya nasu su bar Abuja. Ga fasar rahoton Chris Ewoko. A wata sanarwa da ya wallafa ranar Alhamis, ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya ce ya soke duk wata ganawa da aka shirya kan buƙatar neman biza har zuwa wani lokaci da za a sanar nan gaba. Yana kuma shawartar masu neman kai ziyara Amurka su duba jakarsu ta imel don samun bayani akan ranakun da ya sake sanyawa. Baya ga rufe ofishin jakadancin na Abuja, hukumomin Washington sun sabunta shawarwarin da suka bayar ga masu tafiye-tafiye zuwa Najeriya, inda suka sanya ƙarin jihohin ƙasar cikin rukunin kada a ji. Sanarwar shawarwarin ta kafa hujjar cewa akwai ƙaruwar kasadar ayyukan ta'addanci da satar mutane don neman kuɗin fansa da miyagun ayyukan laifi da kuma tarzomar jama'a. Gwamnatin Najeriya dai ta fito fili ta soki lamirin shawarar Amurkan, inda ta bayyana lamarin a matsayin rahoton da bai yi tsokaci kan duka ɓangarorin lamarin ba, sannan bai yi matashiya da zahirin abubuwan da ke faruwa a ƙasa ba. Sai dai wasu kusoshin jam'iyyun adawa a Najeriya na da wani hange na daban, inda suka bayyana rufe ofishin jakadancin na Amurka a Abuja da kuma janye ma'aikatan ofishin jakadancin Amurkan a matsayin wani babban gargaɗi na jan hankali. Sun yi musun cewa matakin Amurkan na nuni da gazawa mai ƙarfi a sha'anin tafiyar da tsaron Najeriya. Sun da yi gargaɗin cewa ci gaba da fitowar cibiyoyin tsaro na ƙasashen waje suna gargaɗi na iya ƙara zaizaye ƙwarin gwiwar da jama'a ke da ita da kuma masu zuba jari ga Najeriya. Dakatar da ayyukan ba da bizar ya kuma haifar da zaman ɗarɗar a zukatan mazauna birnin Abuja. A 'yan kwanakin nan dai shafukan sada zumunta sun cika da sakonnin da ke kirari kan yiwuwar kawo wa babban birnin Najeriya hare-hare. Amma rundunar 'yan sanda ta ce suna gudanar da bincike a kan bidiyon da ake yadawa wanda suka ce yana ɗauke da labaran bogi. Hukumomi a Najeriya sun dage cewa babu wata barazana takamaimai mai alaka da ofisoshin jakadancin ƙasashen waje, kuma ta yi gargaɗi game da yada labaran ƙarya da ka iya tunzura fargabar jama'a da kuma wahalar da ayyukan tsaro babu dalili. A gaida Muktar Adamu Bawa da fasarar rahoton Chris Ewoko. To har yanzu dai muna Najeriya inda shugaba Tinubu ya mika sakon ta'aziyya ga rundunar sojin Najeriya bisa rasuwar dakarun kasar a harin da aka kai kan sansanin su na garin Benishek a arewa maso gabas. Shalkwatar tsaron Najeriya dai bata gaskata ko musanta rahoton cewa a cikin sojojin da aka kashe har da kwamandan su mai mukamin janar ba. A baya-bayan nan dai ana ta nuna damuwa kan daɗa taɓarɓarewar tsaro da zafafa kai har-hare da ƙungiyoyi kamar Boko Haram ke yi a Najeriya. Tabakin aiki na Abdullahi Bello Dikinsa ya tuntuɓi wani masanin tsaro, Group Captain Sadiq Garba mai murabus, inda ya fara da tambayarsa abin da yake gani kan wannan lamari. cewa yan boko haram sun kai musu sojojin hari ba. Abin da wanda yake nuna mana shine wato su boko haram kamar maciji ne ake kashewa ba a tsallake kanshi ba. Kuma a gaskiya abin da yake ƙara nunawa shine su sojoji shi soji kada yi magana kamar ɗan siyasa. Idan akwai wasu abubuwa kayan aiki rashin yawan sojoji wanda ba su ishe su ba su fito baro su faɗa ma 'yan siyasa masu iko. Ba haƙƙinsu ne su ƙara sojoji ko su ƙara kayan aiki ba, haƙƙin waɗanda aka zaɓa ne. Yanzu a ce wai an je an buga mota ba ta tashi ba har kwamanda an kama shi, ba abu ne da ya kamata ba. Ina abin da cewa kayan aiki ba su isa ba, kuma ina kokwanton sojoji nawa ne ma suke tare da shi wannan kwamanda har aka same shi. A gaskiya abin da ke gani shine ba isassun sojojin da suke kasa. A watan da ya gabata na Maris an samu karuwar hare-hare musamman a birnin na Maiduguri da kewayensa, inda a cikin mako guda an kashe manyan kwamandojin soji 3 ga kuma wannan na kwana-kwanan nan. Me hakan yake nufi game da yaƙi da Boko Haram ko ƙungiyoyi masu kiranin jihadi a Najeriya? Magana ba ta ƙare ba, kuma yaƙi yana nan. Sai dai kawai muna fatan kada a koma kamar 2013 ko 2014 lokacin da Boko Haram suke cin galaban sojojin namu. So tashi tsaye za a dinga yi. Su soji kamar da nake su faɗi abin da ba su da shi. Su kuma masu makaman iko su ne su kuma 'yan majalisa ai suna zuwa ziyarar dubawa da suke cewa bai suke dubawa ne. Duk wannan ya haɗu da maganar sojojin sai suke sayan uniform, suke sayan rigar kare harsashi. Ina fata su 'yan majalisa suna sauraron wannan abu. Ba wasu jin ɗauki hoto a musu fareti ba shine aikin a ɗan sanin ko ɗan hasa ba. A'a, aikin soja abu ne mai sauƙi. In kana kwamitin sojoji ka je bataliya za ka je ka samu a takarda abin da ya kamata ka samu mutum
700 zuwa 800 da hafsoshi da waɗanda ba hafsoshi ba. Sai ka tambaya wurin mutum da kuke da shi. Idan motar tankin yaƙi ne kai kamar wannan burgen din alal misali ya kamata a ce suna da motocin yaƙi wurin 120 zuwa 180. Kana cewa rundunar sojoji ba su da isassun makamai, shi kuma rundunar sojin Najeriya a sanarwar da ta fitar jiya bayan harin ta ce dakarunta sun mayar da martani cikin kwarewa da kwarin gwiwa da kuma manyan makamai a lamarin da ya sama suka dakile harin. Shi wanda yake fitar da wannan abun nan aiki yake yi dole faɗa abin da shi ke so, amma wurin da aka ce an je an kashe burgediya ko a hotuna ina za mu ce wannan an dakile, ai ba maganar dakilewa bane. Wannan hari a yadda ka ganin shi da abin da ya faru an ci galabar sojojin kuma abin da ka duba daga lokacin da ka faɗa zuwa yanzu ni na yi wannan binciken idan ka ɗauka kamar da ƙarshen wancan shekara zuwa yanzu abin da ake ciki idan ka samu faɗa da aka yi da boko haram guda 20 alal misali za ka guda 15 shine wai an kare hari mun kare hari ba wai mun kai hari ba to mun kare hari gaskiya ba za su ci mana wannan yakin ba. Kamar dan dambe ne ya ce shi ba zai kai naushi ba sai dai an kawo naushi ya kare. A baya-bayan nan su waɗannan masu kirarin jihadi sukan kai hare-hare kan manyan sojoji